Amarya da ango ya farin ciki da sunnuna shawara ta ni a gare ku a gidana ku sai ku zauna hakanan zai can yake shi farin ciki ai bai gura haba amarya yar uwa take bar yin kuka aure ku ga yona soyayya mun yi dace da angon nani fata na da kai gidan ki na tabbata ki jiri bar kauna assalam salamu alaikum kan wata ki saurare ni shawara ce na zo na baki hankalin ki sai ki bani an gwan ki rike shi amana shi jarimi ne mai san addini yar uwa ta rike shi amana na san kiki na da biyayya haba amarya yar uwa ta ki bar yin kuka aure ku ga yona soyayya mun yi dace da angon nani Ni kan wata zan miki nuni farko zan so ki kalle gidan mu a gidan mu ana soyayya saki yo halin maman mu murmushi na ta san bai buya inda ta gano baban mu yar uwa ta ki yo halin ta ba kamar umman mu a duniya haba amarya yar uwa ta ki bar yin kuka aure ku ga yo na soyayya mun yi dace da angon nani Don wata mai alƙunya tilas ko waye biki taron nan yayi taro dole ma mu zo bikinki an gwanki ya zama naki tilas baki ma sawanki yan uwansa sun zama naki shi ne ribar auratayya haba amarya yar uwa take bar yin kuka aure ku ga yona soyayya mun yi dace da angon nani Idan uwa na zo gare ka shawara ji zani baka duda dai ban shakka a kanka kanwa ta kartai kuka kaunar da na yi mata ni maka da hannu na zan kai ta gidanka
dan uwa na rike ta amana dan uwa ka ta zama marayya haba amarya yar uwa ta ki bar yin kuka aure ku ga yona soyayya mun yi dace da angon nani fata na da kake gidan ki na ta fata ki jiri bar dona angoni zan yi matini dan uwa da ke ci da shanta tunda dai yau ta zama taka tilas ka zamo gadanta da jima wata na ta faɗa mun ba kamar ka cikin zuciyarta dan uwa na ina roƙonka kan uwa ta ci ribar soyayya haba amarya yar uwa ta ki bar yin kuka aure ku ga yona soyayya mun yi dace da angon nani fata na da kake gidan dan uwa kafin na barka ni zan so in yi matini kan uwa ta rike ta amana ma'ana bangarin addini mata ka san su da mantuwa shi yasa suke da rauni kai mantuwa sai kai yotini a gare ta shi ne soyayya haba amarya yar uwa ta ki bar yin kuka aure ku ga yona soyayya mun yi dace da angon nani godiya ce za na mika yan uwa na maza da mata kan uwa ta kun zo bikinta an shaida tana da gata kyautar so kun yi gare ni ni a haza da ba kamar ta tilas ne in yi jinjina yan uwa da masoyan duniya haba amarya yar uwa ta ki bar yin kuka aure ku ga yona soyayya mun yi dace da angon nani haba amarya yar uwa ta ki bar yin kuka aure ki kai na soyayya kake nan yau da angon naki fata na da kake gidan ki na tabbata ki ji ribar kauna haba amarya yar uwa ta ki bar yin kuka aure ku ga yona soyayya mun yi dace da angon naki Masari